alaihi wa sallallahu alaihi karim. Mai ƙaunar Rasulu bai tabewa, tanka a zuciya ba zan daina ba. Ya Allah ilahu sarkin kyauta, Allah kaliku nake wa bauta. Rabba ka taimaken a yau na rubuta, bai taci Rasulu ban daina ba. Mai ƙaunar Rasulu bai tabewa, tanka a zuciya ba zan daina ba. Ya Allah salati ka zama aiki, sayyadi Rasulu mai shabbaki, da Rasulu kai kake yin ɗauki. Alai asabu ba lamari ba, mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka a zuciya ba zan daina ba. Shehu Barhama ina sanka ne, Barhama shehu ne ina sanka ne, barna gaira she ana tijani, mai ɗari kashe ana tijani. Gaisuwa nake ta yi ma baba, mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba. Salamu alaika shugaba mai Makka, salamu alaika shugaba mai Zakka, salamu alaika shugaba mai duka. Gani gare ka annabi shugaba, mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba. Kyakkyawa amini ya nurilla, mai daraja a ko'ina kan zilla, to na ke na ganka ya saifilla, baitocinka ni ba zan daina ba. Mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka a zuciya ba zan daina ba. Annabi shugaba abi shi a huta, shi ne maganin dukan wata cuta. Allah kai ya bai makullin bauta, baitocinka ni ba zan daina ba. Mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba. Makarantar shafa'atin Islam ce, ta rike Rasulu shi ya kasance, Malam Audu shugaban makarantar, dole iya ba gurin Maulana, shi ne shugaban halittu babba. Mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba. Anan ne nake ta sawa aya, man tsalaha na yan dila mai bege, yara yan uwa ku zo mu bege, shi ne shugaban halittu babba. Mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba. Mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba. Mai ƙaunar Rasulu bai taɓewa, sanka zuciya ba zan daina ba.